أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان ثم أما بعد فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته gashi bisa yardar Allah da kuma ikon sa ya so ya yarda ya aminta ya saki hada mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafin sa mai tsarki alqur'ani fata abinda ake karantar da mu yau da kullun Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira yau ita ce ranar litinin 4 ga watan Shawwal Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam tana shekara 1442 wanda ya biyo daidai da 17 ga watan Mayu miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2021 idan mun manta ba ƴan uwa muna karatu ne a cikin suratu Sad karatun mu da ya gabata jiya mun kwana a cikin shafi na 453 a kuma ƙarshen aya ta 11 fadan sama daukakin sarki am lahum mulku samawati wal ardi wa ma bainahuma فليرتقوا في الأسباب جند ما هنالك مهزوم من الأحزاب wanda yabo sakarfi ko Allah ta'ala zamu tashi kan doron aya ta 12 kazzabat qablahum qaum nuh wa 'ad wa fir'aun dul autad insha Allah muna lafiya ya jama'a insha Allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الأوتاد نعم وثمود وقوم لوط وأصحاب الأيكة إن كل إلا كذب الرسل فحق عقاب وما ينظر هؤلاء إلا صيحة واحدة ما لها من فواق نعم وقالوا ربنا أجل لنا جئتنا قبل يوم الحساب اصبر على ما واغفر عبدنا داود غليل نعم إنه أواب إنا سكرنا الجبال معه يسبحن بالعشي والإشراق والطير محشورا كل له أواب وشددنا ملكه وآتيناه Allah ya cika lada. Allah ta'ala jiya yake labarta mana hali da yanayi da kafirin Makka suka samu kansu a cikin lokacin da sakon Al-Qur'ani ya iso musu. Sun dauki mataki na ƙaryatawa da bijirewa da kangarewa da nuna rashin yarda da aminta da sakon da aka zo musu.
Allah kuma ya tabbatar musu cewa lallai lallai shi shine ke kasa ni'ima sai baiwa wanda yake so, ya kuma raba ya baiwa annabi rahma nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan risala babu yadda suka iya. Idan suna ganin zasu yi wata hada kungiya, zasu hada wata kungiya ko wata hadaka ta wata al'umma da zasu iya tunkarar da'awar, Allah ce to su bi sawu, su bi salsala, su bi tarihi, zasu ga yadda aka kare da al'ummomin da suka gabata. Allah ya ce yayi ragaraga, yayi kacakaca, yayi kwatsa-kwatsa, yayi fata-fata da waɗanda suke ƴan kungiyoyi. Suwa ne ne waɗannan ƴan kungiyoyin? Allah ce bari ka ji bayaninsu. Kazzabat qablahum, gabanin mutanenka su ƙaryata ka qaumun nuhin, mutanen Nuhu su suka fara ƙaryatawa. Wa adun, adawa sun ƙaryata annabi Hudu. Wa fir'aunu, fir'auna ya ƙaryata Musa da Harun. Zul autad, Allah ce waɗannan fa duk da ka ji masu ƙarfin faɗa a jini. Wa samudu, samudawa sun ƙaryata annabi Salih. Wa qaumu Lutin, mutanen annabi Lutu sun ƙaryata shi. Wa ashabul aika, mutanen annabin Allah wa kenan Shu'aibu sun ƙaryata shi. Allah ce ula'ikal ahzab, waɗancan fa su ne ƴan ƙungiyoyin da ake baka labari. In kullu, Allah ce babu ɗaya daga cikin waɗancan al'ummomi da suka wuce. Illa kadzabar rusula, face sun ƙaryata manzannin da muka aika musu. Fa haqqa iqab, saboda haka sai a kubata ta afku ta tabbata ta faru a kansu. To tunda haka ne kuwa tafarki ko tsarin da Allah ke bi ya kashe waɗanda suka ƙaryata shi, to la shakka irin waccan hanyar da Allah ya bi yana nan shiri zai bi wajen kashe ƴan baya. Saboda haka Allah ya ce wa ma yanzuru haula, waɗannan mutanen naka ba komai suke zaman jira ba. Illa sayhatan wahida, face suna zaman jiran wata tsawa ce ƙwara ɗaya ta lintel, wacce ita wannan tsawar idan ta zo malaha min fuwaqin, haka wasu karanta malaha min fawaqin, ba su da mabauda ko makarkata ko makoma wanda za a zai ce a mayar da azaba na lokacin da bai lokacin ta bai yi ba. Allah ce ba su da, amma da yake kafire kafire ne, arna kuma arna ne. Allah ce gaugawa suke. Wa qalu, sun ce rabbana, ya ubangiji mu Allah, ajil lana qittana, Allah ka gaggauto mana da namu kasan. Qabla yawmil hisabi, gabanin wunin hisabin, ba an ce akwai azaba ba, to Allah mun ji mun ki mun ki aminta, ba ma yi duk abin da za a mana, kar a saurara mana a fara tun daga yanzu. Allah ce ya rasulullahi isbir ala ma yaqulun, kai ta hakuri akan dukkan abin da za su faɗa ma. Wadhkur abdana, kai dai ka yawaita ambatan bawanmu, katina bawanmu, wane ne shi? Dawuda, shi ne annabi Dawud. Shi fa Dawudu, Allah ce dal aidi, ma'abocin ƙarfin faɗa a jini, ma'abocin niyya ne, ma'abocin hannu da shuni ne, ma'ana yana da abin hannunsa. Innahu awwabun, lalle annabi Dawud ya kasance mai mayar da al'amuransa duka zuwa ga Allah. Allah mu ma ka sa mu zama haka. Inna sakharna aljibala ma'ahu, Allah ce lalle mu din fa mu ne muka hore duwatsu tare da annabi Dawud. Yusabbihuna, suke tasbihi. Dawud na bayarwa suna ansawa, zikirin safe da zikirin rana da zikirin yammaci. Dawud na yi suna yi bil ashi da yammaci, wal ishraqi da safiya, ba duwatsu kaɗai ba. Wa tsaira, Allah ce hada da tsuntsaye, mahashuratan, suna ababen tattarowa duka ake tara su gaban Yusuf, gaban Dawud. Dawud na zikirullahi, suma tsuntsaye da duwatsu na yi. Kai kuma yanzu idan ka ce la ilaha illallah ka ji zakaran gidanka ya amsa, to sai dai ka fita da guyu, kai ka zan ba zakaran bane, akwai damuwa. Kana cewa la ilaha illallah,
sai ka ji zakaran gidan ka ce Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, yake ce kai san zakara she ka san Allah. Sai ka fita a sakwanako a karce za ka fita a 60 alaji, dole ka fita yi saboda mai an samu sabanin dabi'a da al'ada. To su kuma dama annabawa akwai mu'jiza tare da su, ai mu'jiza ce. Kai kuma yanzu aka ga kana wani mace tsafi ne kuma baka da abin da ya wuce tsafin, shine kai zai baka dama kai haka. Amma in dai wata karama kai karama abu ya take yi, ai wani karama gare shi yana magana da dabbobi, yana magana da aljannu kawai, illa iyaka karama shikenan, matsafi ne. Wa tayra mahshuratan kullun lahu awwaba, Allah ce dukkanin waɗannan da kaji zuwa ga Allah subhanahu wataala suke mayar da al'amuran su. Wa shaddadna mulkahu, Allah ce mun karfafi mulkin annabi Dawud. Wa atainahu alhikma, mun hore masa hikima. Wa faslal khitab, da kuma rabe tsakanin magana, duk zance da an yi zai ci to gaya da abun yake ga kuma yadda abun yake. A kuma wannan faslul khitabin da Allah ya bashi a ciki, Allah ya jaraba shi ya abun yake Allah rahama. Wa lati kana ba'ul kasri idh tasawwaru al-mihrab, idh dakalu ala Dawud fa fazi'a minhum, suka ce qalu la taqaf asrani wa kibaruna ala ba'rin aqum bainana bil haqqi wa la tushid wa hadina. Inna hadha akhi lahu tis'un wa tis'una na'jatan wa li na'jatun wahida, fa qala akfilniha wa azzani fil kibab, qala laqad wala ma ka bi su'ali na'jatika ila ni'aji, wa inna kaseeran min hal ataka naba'ul khasmi, shin ko labarin masu husumin nan kai daga jin husumi ka san ba shiri bane yayi rikici ne da hatsaniya da kayya kayya, shin ko labarin waɗannan marasa jituwa tsakanin juna so biyu ya zo maka a yaushe abin ya faru? Il tasawwarul mihraba, lokacin da suka shiga masallaci ta bango, ka gane ai an shiga gida ta taga ko an shiga ta sama, ta saman ribi, kai ka san ba dabi'a bace. A ka'ida ana shigan al-mihrabu ne ta kofa, to amma su wannan tasawwaru daga surul madina, kace sur shine min bango. Faduriba bainahum bisurin lahu babun batinuhu fihi ar-rahma, sur din tasawwarul mihraba, lokacin da suka shiga masallaci ta bango, ta bango alaji, ce annabi Dawud da ma ka'ida yana bautar Allah yana shiga masallacin sa, ya rufe masu gadin da ke tsaransa mutum 36,000 ne,
36 mutum 36 kai ka san ba yan kadan bane ya laji ko asoro mutum 36 na tsaranta dubu so 30 har da 6000 suke tsaran masallaci Annabi Dawud in yana cike yana ibada zai ce kar aba kowa ya shigo to da waɗannan matsaran yana zaune cikin masallaci yana tabbatar Allah kawai ya ga jigib alaji jigib kamar kai ne kana zaune alaji kana ta karanta jinnunka kana mara hiraha kaga yayi ko kana kin ya saka saka ya ilu ya faka faka ya ilu ya zaga zaga ya ilu ya janjanja ya ilu alaji kawai sai kaji an tabo ka ta baya Allah mutum da ka ganshi ba karaman dan iska bane Allah ina ga maka wannan wai ya aje Allah ya rika kirin aljani kuma idan aka samu matsala kuma ya fita da gudu shi fa ya kira kuma an taba shi kuma ya kwada da gudu Allah ya sauka to Annabi Dawud shi kawai yana cikin ibada a masallaci kwatsam sai ga mutum biyu kamar daga sama kuma daga saman ne kawai ya gansu jigib guda da su a gaban sa zauzauni yana ganin su kuwa tasawwaru mihraba idh dakhalu ala dauda kaje idh dakhalu ala dauda yace kun ga in uwa rika da kali a rika yin da kali kun ga Annabi Dawuda ma yayi da kali idh dakhalu ala dauda lokacin da aka ma Annabi Dawuda da kali ka gane shi yasa zaka ga duk gidaje da akwai da kali wanda za a zauna a huta yanzu kuwa to yanzu ba dole a daina da kalin ba ina kaga filin zakai da kalin duk tsiyata cinye shi alaji idh dakhalu ala dauda lokacin da suka shiga inda Annabi Dawuda yake a cikin masallaci yana ganin su fafazi'a minhum sai ya furgita sai tsorata sai hankali ya tashi ba shi ya kira ba fa kawai ya gansu ne kai ma da ka kira ka tsorata ina ga wanda bai kira ba ina ganin su ya furgita hankalin sa ya tashi suna ganin halin da ya shiga kai ya fita da gudu a samu matsala kalu suka ce la takab zauna Allah ta'ala zauna kakka tsorata kar a ji tsoro khasimani masu husuma ne guda biyu baga ba'duna ala ba'd sashinmu ya zalunci sashi sashinmu ya cuci sashi sashinmu ya ha'inci sashi sashinmu ya mugunci sashi irin da yayi da ake yau saboda kuma ka zo fa hakum bainana bil haqq kai hukunci tsakaninmu da gaskiya fa ba da san zuciya ba wala tushitit kar kai shishigi kar ka ketare iyaka kai daga jin wannan maganar kai ka san akwai wani abu mutum da ya shiga ma da ƙara ce ka ji tsoron Allah ran kai da kai adalci suka ce wahadina ila sawa'is sirati kasaita mu akan tafarki wanda yake ne daidai dan mun samu yar hatsaniya mun samu yar rashin jituwa mun samu misunderstanding rashin fahimta tsakaninmu muna buƙatar mana hukunci yace to ina jin ku ya abun yake mai gabatar da ƙara yace inna hadha akhi ci kaga wannan da ka ganshi kusa da ni eh to dan uwana ne ci ina ji ai da ma an saba gani ƴan uwan juna yace ba nan matsala take ba to ina matsala take ga ita nan lahu 99 na'aja yana da tumaki 99 101 babu wali na'ajatun wahida ni kuma ina da tunkiya ɗaya tallin tal kaga abun ai akwai wani abu ai wannan na da 100 babu ɗaya wannan na da ɗaya kai daga jin maganar ka sa akwai damuwa ai bai kamata a zo neman gardama ko jayayya ba kamata yayi ko da ma za a zo to kila mai 100 ba ɗaya ne yake so ya bawa mai ɗaya 9 ya hada 10 shi kuma yace 10 ta mai kadan a dai dan adalci adalci kaga ne yake tunanin haka kila amma baka taba tunanin cewa mai 100 ba ɗaya shike neman ɗaya ya ƙara to amma kuma yanzu fa haka ake fa mai kamfacecen gida shike neman mai dan karamin gida ya tashe shi sai ya hada da nashi kuma ya matsa mashi ya nace ya tsananta ya matsa ya
dole kai dole dai ka saida idan ma ka ke saida sai a zo a maka wani abu a zo a daga gini kulkula tare ma iska ta gaba da baya alaji shin wai ba a yi saboda ya siye can ya siye ne ya siye ina ne duka ya siye kai ka ke saida masa sai ya zo ya daga ya wani shatale tare yake shan bante mai ya wani gini alaji haka ne ya daga a daga ginin can kolu kolu kai mai da kai kasa ba ta inda zaka sha iska alaji dole ka ji abun ya tsane ka kai kanka ka tsane kanka Allah ya sauka shi ga dan uwana ne yana tinkiya bayan tinkiya 101 walina ajatun wahida ni kuma ina tinkiya kwara daya tak to amma abin da ya faru shine fa qala akfilniha abin da yake kokari shine ya ce da ni in bashi wannan tawo tinkiyar kwara daya hada ta zama 100 tashi su zama 100 ya cike ba gibi shi bai bukata gibi ni kuma yanzu na duka bakin wawulo ba hakuri ko daya ka gane shi hakurin sa daya ne fadi yake bukatar ya cika sai in cire na wa kwara daya ni zauna bakin ba hakuri ko daya yace wa azzani fil kitabi kuma ya matsa mun da naci tambaye safa daban ta rana daban ta dare daban ya turo suwa ne ya turo suwa ne ya turo suwa ne har ya kai ga mare kai abin da ya ci ishe ne haka shi yasa na kawo karan nan ran kai dai algawa ta malai yaya hukuncin yake qal annabi daud yace laqad zalamaka bi su'ali na ajatika kiske magana indai haka abin da ya faru to ya zalunce ka ya cuce ka ya mugunce ka bi su'ali na ajatika ta hanyar tambaye ka tinkiyar ka da yayi wai ka bashi hada ila ni ajihi zuwa tumakin sa ce ko da yake wa inna kaseeran min al-khulata lalle da yawa daga abokan hudda abokan hudda huddar fa ka ji daga inda samu hada asali ai ai abokan hudda khulta khulata lalle da yawa daga abokan mu'amala cudanni in cude ka layabghi ba'dhum ala ba'd sashin suna zalunta sashi in dai za a hada mu'amala za a yi hadaka a ce kawo ni in kawo mu hada ai wani abu to sai dai daya ta hakuri ya zama sakare idan ka kowa ya gode cewa shi mai wayo ne to hidi a barin duka bai yi wa bai zuwa ko ina ina ga maka wani sai dai daya ya zama sakare daya ya zama mai wayo ai ta tafiya haka to shi fa ka san wannan sakare shi ke tara lada shi wannan mai wayan shi ke tara zunubi dan cuta yake yi mai wayan shi ke cuta shi kuma sakare shi ake cuta yake ta hakuri na bin ma'alla shi mafi yawa daga abokan hudda kuma da ka nazarta za ka ga haka ne duk inda hadaka take kai kaga akwai mugunta ciki labgi ba'dhum ala ba'din sashin suna zalunta sashi illal ladina amanu wa amilus salihat sai dai waɗanda suka yi imani kuma suka aikata ayyuka kyawawa wa qalilum ma hum suma yan kadan ne kwarai a cikin su da yan kadan ne hikunnan wa dhanna daud shikenan hukunci ya kare waɗannan bayan Allah sun kama gaban su nan take annabi daud ya ji cewa anna ma fatannahu tabbas jarabawa ce wannan jaraba shi aka yi ya kuma gane cewa ya fadi jarabawa fastaghfara rabbahu nan take roki gafarar ubangijinsa wa kharra raki'an ya fadi yana mai ruku'u wa anab ya mai da al'amuransa duka zuwa ga Allah Allah ce barka ji fa gafarna lahu zalika mun masa afwa mun yafi masa wancan laifi me dalili wa inna lahu indana lazulfa lalle annabi daud yana da kusanci ta bangaren mu wa husna ma'abin yana da kyakkyawar makoma to menene laifin daud da ya gane cewa an jaraba shi malaman suka ce ai laifinsa shine shi annabi daud shike da mata matan aure fa ka ji maganar annabi daud matarsa ta aure 101 99 matan shi 99 ko yaushe yake biyan bukatar ogo Allah sawaka wannan na daga isra'iliyat abin da aka ciro daga cikin kundi na yahudu da kristoci
mata annabi Dawuda dari ba dari ne, yana da wani soja komandan yaki, shi kuma matar shi daya. To amma matar Allah ya sa mata fitina kyawu, saboda ka wata rana annabi Dawudu ya roki Allah, Allah ya masa baiwa. Allah ya ce to bazan maka baiwa ba sai ya jaraba ka kamar yadda ya jaraba waɗancan. Yace na yi da a jaraba ni, saboda ka sai shedan dama kan kunnin sa aka yace to ai ko zaka ce baka cin jaraba wannan. Saboda ka shedan sai ya rikide ya koma wata yatin tabara, tantabara ta gold ko zinari, kawai furr ya sauka kusa da annabi Dawuda. Kawai annabi Dawuda na gani abin ya burge shi, ya kai hannu kamar zai kama hai ta tashi. Annabi Dawuda na bin wannan tantabara har ta kai ta sauka a wata taga, tana sauka kan wata taga yana lekawa, dama yana samun benihi hango wata mata tsaliliya sintil tana wanka, ina ganin ta yaga tunda yake duniya bai taba ganin mace mai kyawun wannan mata ba. Kaga duk dari ba ɗayan nan guda 99 ba wanda ta kai wancan kyawu. Za ka yi mata gwali, ya mata zuru, nan sai ta kula dan wulgin shi ta ga ya inuwarsa. Saboda haka ta gane cewa wannan kallanta, sai ta maza ta kwance gashin kanta, tana kwance gashin kanta sai ya lilibe ya rufe ta baki daya. Gashin kanta shi ta kwance sai ya rufe ta bayan ta baki daya ruf, ya kasance annabi Dawudu ya daina ganin ta. Kai ka san dai matar da ta kwance gashin kanta, kuma gashin kan nan ya sauko tun daga ƙasa ya rufe ta duka, baya ba a ganin komai na ta ba a gani. Annabi Dawud na gane haka ya ce kai ta ma ƙara kyau, ashe akwai mace mai irin wannan gashi haka daga sama har ƙasa. Ya je ya ci gaba da bincike a gano masa da Allah matar waye wannan. Aka ce ai matar wani sojan ka ne, yana ina ai ya tafi yaki yana fagen daga. Ya ce to maza maza ya aika da takarda cewa shi wannan komandan yakin, wannan sojan, a sa shi gaban akwatu. Akwai wani akwatu wanda suke sa gaba, an yi a ce kuma tabutu ko fi sakinatun min rabbikum, kissar daluta kenan ko. To wannan akwatin an ce ya gaje shi, saboda haka shi duk in za su je yaki shi ake ta sa gaba, kuma duk wanda aka sa ya bi akwatin nan to kalla mata je wanda zai je ya dawo bai shahada ba. Saboda haka annabi Dawud ya ce a sa shi ba akwatin nan, saboda me yake buri idan an kashe shi ya mutu ya aure matar. Aka je yaki na farko aka kafsa wannan bawan Allah, yayi nasara ba a kashe shi ba. Aka ai kuma Dawud ya ce an fa yi nasara yakin nan, yace a aika shi wajen wani fitinannen dan adawa, shi ma aka aika, shi ma can wannan bawan Allah yayi nasara, aka yi ragaraga da arna aka dawo. Annabi Dawud ya ce a ƙara harba shi can wani wuri a kai shi dajin Sambisa. Ka gane ai eh, to da aka kai kashi aika shi Sambisa, to a can fa bai dawo ba, a na uku kenan can ya shahada. Da ya shahada sai Annabi Dawudu ya zo ya aure wannan matar ta wannan da Annabi Dawudu ya sa aka kashe. Kuma ka gane makirci ne Yahudu, ka gane iya shege na Yahudawa, ka gane yadda Yahudu ke so su kai musu baro. Sai aka ce ita wannan matar da aka aure ta ba bisa tsari da ka'ida ba, wannan kyakkyawar mata ita ce ta haifa masa ɗansa Sulaimanu da ya gaje shi, Annabi Sulaimanu kenan. Wani idan ba cin zarafi ba menene, in ba cin mutunci ba menene, muna cewa ba a yi wannan ba fa, ba yi ba malam, ba yi ba, eh ba yi ba. To menene laifin Dawudu? Ga laifin na ya fita karara da wannan bawan ya shiga masa da kara cewa ga wannan dan uwana ne, saniyarsa ko tinkiyarsa 100 ba ɗaya, ni kuma tinkiyata ɗaya, ya matsa min da na cin cewa in ba shi ɗaya ya cika 100 ne in zauna babu. Tun daga kai ga fata eh, me ya kawo ni me ka yanka? Ai batun ka ce aiko in dai haka ne ko ya zalunce ka ba ta su ba, gashi na ai tambaye shi to kai eh wane ya aka yi? Ka ji abin da ake ƙararka, ka ji abin da ake tuhumarka, shin ka yarda ko za ka iya kare kanka? Ƙila wajen bayar da martani ya ce a rankai daɗe, ranka da iba haka bane, ko da ya ce maka wannan tinkiyar tashi ce ƙarya yake, duka tumakin nawa ne.
zuwa yace dan Allah in taimaka mashi in bashi a dan kiwata ya samu iri na bashi aka je misali fa nake maka ba na bashi yaje kiwon sa yana kiwo an samu na farko sun mutu ƴaƴan sun ƙara mutuwa nazo yace to Allah ya bani tinkiya ta an hada da sauran to ina lafiya nan ta yi wukila haka ne in aka ce kai bayani mutum zai iya kare kansa amma annabi Dawudu bai nemi ba asiri daga wanda ake ƙara ba kawai yanke hukunci wanda yau abin da ke faruwa kenan da zaran ka je ka kai ƙara ga hukuma to kai ne mai gaskiya kawai wancan bai san hawa ba bai san sauka ba kawai sai dai an je an ci mimiyo shi alhaji an daure shi an ci mutuncin sa gaban al'umma kila ma sai an babbashi kashi an zazzalince shi sai an zo an bincika kuma ga shari'a aka masa shin ana yi ko ba a yi haƙa'ida idan an kawo ma ƙara aikawa ake a ce mutum ya zo aika masa takarda ana buƙatar ganin sa idan ya ƙi zuwa ne to ya ɗauki mataki amma haka kawai yanzu zalincin da ake malama baka san hawa baka san sauka ba kwatsam sai ka ga sharri wani ma wallahi kana zaune da an kama ɓarawo aka ce mu je ka gwada ma abokan sataka kawai ana tafiya da shi da ya ga wani wanda ya ɗan rena sai ce ga wani nan wallahi na ga maka wannan kawai baka san hawa ba baka san sauka ba kana wajen huɗarka kawai sai ka ga an yi ciki da kai ana yi fa Allah ya sawwaka Allah ka sa mana mafita wannan shine annabi Dawuda yayi ya yanke hukunci ta bangaren sauraron mutum daya bai saurari dayan ba wannan shine laifinsa amma har haka Allah ya masa afuwa Allah ya yi masa Allah mu kama na afuwa Allah ta'ala ya ce ya Dawud ya kai Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard lalle mun sanya ka ka zama khalifa a ban kasar nan fa hukum bainan nas bil haqq kai hukunci tsakanin mutane da gaskiya wala tattabi'il hawa karka kuskura ka biye masan zuciyarka idan har hakan ta faru fa lissabab fa yudillaka an sabilillah wannan alhawa din nan zai batar da kai ya raba ka da tafarkin Allah innal ladina ya ko yu duka an karanta lalle waɗanda suke bata an sabilillah daga tafarkin Allah lahum azabun shadid Allah ce suna da azaba matsananciya bima nasu yawmal hisabi saboda mantawa da ranar bincike da suke Allah karka sa mu zama haka na'am wa ma karaka nasama wa naraba wa ma bainahuma batila zalika dhannu alladhina kafaru na'am wa wailul lil ladhina kafaru min annir baya kalada Allah ta'ala ya ce ma khalaqana as-samaa'a wal arda lalle ba mahalici sama da ƙasa ba wa ma bainahuma da abin da ke tsakanin samai da ƙasa ba qiladan barna ba mun yi su bane kawai dan wasa dan wargi da shagala ba haka bane kawai a ce mun yi su haka kawai ba dan komai ba a'a zalika dhannu alladhina kafaru Allah ce wancan fa shine zato shine tunanin waɗanda suka kafirta cewa kawai duniya yin ta ne dan wasa amma dai fawailun lilladhina kafaru minan nar tsananin azaba ya tabbata ga waɗanda suka kafirta dan wuta ce ke jiran su Allah ce tambayan manso am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati shin wai tunanin su
za mu sanya masu imani waɗanda suka aikata ayyuka kyawawa za mu mayar da su kal mufsidin fil ardi su zama daidai da mabannata a ban ƙasa mu sanya mutanen kirki su zama daidai da na banza am naj'alul muttaqin koko za mu sanya masu takawa kal hujjar su zama daidai da fajire wannan fa shine tunanin wasu fa tunanin su kenan cewa za a wayi gari da ƴan iska da mutanen kirki duk a hadu a gida guda wallahi thumma tallahi ba a haduwa yadda ka ganin gidan duniya aikin bai hada ba lahira ma bai hadawa ba a haduwa yanzu ba nan muke ba cikin masallaci muna karanta littafin Allah wasu na can fa cikin gidan kallo suna kallon kwallo wasu na can yanzu dan ba suke kallo wasu na can yanzu sharo suke kallo wasu na can yanzu karta suke kolido shikenan kuma sai a wayi gari mu da su mu wayi gari mu ga mu wuri da ai babu adalci shi kuma Allah adali ne Allah sa muna ganewa wallahi Allah baya taba saukar da mutumin banza a cikin gidan mutanen kirki ba zai yiwu bane kana buƙatar zama cikin gidajen mutanen kirki ka zo mutumin kirki idan kana so a baka kyakkyawan masauki ka zo da malum amma idan ka zo da dan wando to wallahi ina ga ma kofar gida za a baka to wa zai dai shiga da kai gidan shi haka ai bai san waye waye amma idan ka zo da malum haddar rawani to ina ga ma kai a kai ka a sauke ka hede idan mugu ne daga ba za ta bayyana ka gane ai dan tana bayyana din ai dan kwanaki wani ba ne ya zo wani ba haddar rawani alhaji da alkebba shi a ke dan kwan uban mugu ne barawo ne alhaji muka sauke shi lami lafiya kawai alhaji he bi dare kawai ya tashi da al'umma kuma da yake mu waliyai ne alhaji da ya taba mu he gashi can mun tsince shi gidan yayi abin nan police station ha kai in kana cin ƙasa ka kiyaye ta shuri idan kana iya shegen ka to ka san inda zaka je kai shi yasa muna jin hankalin masu zuwa nan suna mana yan dauke musamman barayin takalman nan wallahi ku yi hatara za mu muku addu'a ku lalace ko in ce za mu muku addu'a ku ƙara lalacewa dan yanzu ma lalacewar ai babu lalacewar da ta wuce ka zo masallaci ka saci takalmi to wallahi idan kai wasa Allah dai in muka maka addu'a zaka zama buri ka zama alade ba ko wahala in zaka iya shegen ka je can kai ba dai nan ba ka gane ai mutanen kirki masaukin su daban mutanen banza masaukin su daban Allah tabbatar da mu a masaukin nagari amin kitabun Allah ce ga littafi ne wanda yake anzalnahu ilayka mu ne muka saukar maka da shi mubarakun yana cike da albarka mun baka shine liyaddabaru ayatin dan sunana ta su maimaita su yi karatu su yi tuntuntuni na ayoyin su je su zauna gaban malamai a karanta musu a basu ma'anar a fitar musu da sirrukan da ke ciki shine liyaddabaru ayatin ba mutum ya je ya shige daki ya kulle kanshi ba yace zai tadabburi zai fito dai wani abu daban da ka rufe kanka a daki kace zaka je kai tadabburi to shedan zai zo ya tayaka sai ku gane cewa kaza yace maka kaza ma ba daidai bane kaza ma ba daidai bane ai wannan sallar ma da ake ba haka take ba sai ka fito da wata sallah special ta musamman unique alhaji wadda duniya ba ta taba gani irin ta ba ka zo kana sallah kai ba goho ba kai ba raƙuyo kai ba abin nan ba alhaji kaga mutum yayi wani Allah sawaka Allah sawaka wallahi duk wanda ka gana sallah sabanin ta al'umma to shedan ne ya koya masa ita amma hakikanin sallah ta asali wacce Allah subhanahu wataala ya koya wa manzansa ta wasida da mala'ika jibrilu ita ce sallar da ka gane amma wannan da za ka ga mutum ya ware yana wata sallah ka rasa ma irin ta wallahi ta shedanu ce nike ga maka wannan kuma da ka fara wannan sallah a tafi zuwa insha Allah sai ka bar sallah ma duka sai ka bari sai ka daina in uwa liyaddabaru ayatihi
tadabbur din shine ka je ka zauna gaban masana su sanar da kai ba ka je ka kulle kanka daki ba iku almajire ku zo ku kulle kanku ko kuna tadabburi kai ka taba gani yaro ya dauki yaro ai yaro ba ya dauka yaro sai dai rungumani mu fadi wallahi in dai dan uwanka almajiri za ku sa kai da almajire in uwanka ku kulle kanku daki wai za ku tadabburi wai ku gano wai ina abun yake wallahi ba ku ganewa sai dai ku kara shiga lugu ku je ku nemi malamin ku ko ne malaman ku su ne fuska fuska cewa su karantar da ku su ma malaman ba daga sama suka san ba koyo suka a wajen malaman su su ma wadancan sun koyi a wajen malaman su haka har zuwa ga malamin kowa annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam zuwa ga malamin shi shima malaika jibrilu zuwa ga malamin sa Allah subhanahu wataala waliyatadhakkara ulul albab kuma dan ma'abota hankula su ƙara wa'azantuwa Allah tabbatar da mu Allah cewa wahabna li dauda sulaimana mun yi kyauta mun yi baiwar dawa daud sunan dan sulaimanu ni'mal abudu madalla dabawa nagari annabi sulaimanu kenan annabi sulaimanu kai ka san abinda ka faɗa akwai matsala matansa 100 ba daya da waccan dayar ya hada ya cika 100 ita ta haifi Suleiman kuma Suleiman ya gaje shi tambaye mun hararo maganar ko mun auna fahimtar Allah sa muna ganewa yau koda guda hudu ne shekara nawa ake yi kafin abun nan zai yi wahala a ce an tafi a ce wancan ta hudun ita ce ta zo danta kuma ya gaji mulkin gindi zai yi wahala a ce ta farko ta biyu ta uku duka babu dan da zai gaji wannan uban sai wancan ta hudu zai yi wahala ban ce ba zai yi ba ka gane ai sai guda 100 ba daya ka ko sa aure cikin aure 100 ba daya alaji aure 100 ba daya cikin shekara nawa aka yi shi inde ba da rana goma goma ake daura masa ba Allah ya sa muna gane karatu sannan ita wannan ta cikin dan ita ta haifi Suleimanu kuma yazo ya zama shi ya gaji Dawud a shekara nawa wanda ke sun ce shi Suleiman ya gaji annabi Dawud ma ne yana shekara 13 yana da shekara 13 ya hau karaga mulkin amma ka bi ittifaqan dukkanin abinda zaka bi Qur'ani daga farko har ƙarshe babu inda aka ga maka wannan to su ina suka samu la shakka daga can ne shi kuma duk abinda aka samu daga can to abincike shi da kyau ni'mal abdu madalla dabawa nagari annabi Suleimanu innahu awwabun shi ma kamar mahaifinsa mai maida al'amuransa ne zuwa ga Allah idu urida alai katina lokacin da muka bujuro wa annabi Suleiman bil ashi da yammaci muka gabatar masa da me aka bujuro masa da as-safinatul jiyad safinatul jiyad in garman ko lafiyayyun dawakai aljiyad jam'u ne na jawad in kace jawad doki in garman doki jiyad ingantatu lafiyayyun dawaki na gani na isa fa qala inni ahbabtu hubbal khair an zikri rabbi yace kai ni ko Allah ya so ni ko kuma me ahbabtu hubbal khair ina so ko kuma nayi so so irin na alkhairi an zikri rabbi game da ambata ubangiji na yana kallon dabbobin nan ya zura masu ido yayi tsoro yana ta kallon su hatta tawarat bil hijabi har su as-safinatul jiyadin nan ingatattun lafiyayyun dawakan nan suka faku ya daina ganin su lokacin ne ya kula ya daina ganin su yace a dawo man da su rudduha aliyya ku dawo mani da su fatafika mashan ya ci gaba da shafa waɗannan dawakai bisuqi a qaurika wal anaqi da wuya irin dai da ka gane yi ina yake shafa doki ko dai ka shafa shi a ina
a waya ko kuma ka tsugo na kana shafa ina kaurin kana shafa kaurin kana shafa kaurin Allah gawa ta mal haka aka yi fa haka aka yi to wancan fa na cewa a yana ta kallon da wakansa yana ta kallon da wakan hatta tawarat bil hijabi har rana ta fadi sai ya tuna cewa bai sallar asar ba yana ta kallon dawaki har sallar asar ta wuce rana ta fadi saboda ka saboda shi annabi ne sai ya ce rudduha alayku daman da ranar ya ka dawo mashi rana a daidai lokacin zai sallace sallar asar sai ya sallace sallar asar shikenan kuma ta koma ta fadi a'a ba rana bace aka dawo ita dawakin ne bai gama ganin kayansa ba kai ma da yawa zaka kai gida kuma ka shiga ka dauko kayanka saboda baka gaggaji da gani ba ballantan annaban Allah Sulaimanu mi Allah yake ce mana gaba wala qarifatanna wala qarifatanna Sulaimana warakaina ala kursiyyihi jasadan thumma nab na'am qala rabbi ighfirli wa hab li mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab faru wa zakkarna lahu ar-riha tajri bi amrihi rukhaan haythu asaba wa shayadina kullu bannain wa gawwab wa akarina muqarranina bil asfar cika lada Allah ce wala qadifatanna Sulaimana hakika mun jarabci annabi Sulaiman wa alqaina ala kursiyihi ta yadda muka jefa akan kujerar Sulaimanu jasadan wani mutum muka baiwa mulkin bayan annabi Sulaimana ya mana wani abu amma me yema Allah wallahu ta'ala alam bi ambata mana ba dan bai so mu sani ba Allah ya karbi mulkin daga hannun Sulaimana ya baiwa wani. Kuma ana ba sanan Sulaimanu ya koma zuwa ga Allah. Allah kuma ya karbi tuban sa. Me yayi wallahu alam. To ya aka yi shi ma wallahu alam. Kawai illa iyaka. Duk wancan shirin mun gani mun kuma karanta. To amma dai wallahu alam wancan dan ba haka bane. Ai kayya kayya duk wani aje ta kai aje kayya kayya gefe ka fadi menene ka gani an jaraba shi ya kuma gane cewa jarabta ce an karbe mulkin an aje shi na wani dan lokaci baya kan kujeran mulkin sannan ya mai da al'amuransa duka zuwa ga Allah Allah kuma ya bashi lokacin da ya koma kala yace rabbi gifurli kafin ya koma din kenan yace Allah ka mana gafara laifin da na maka kai man wannan aiki Allah ka mana gafara idan ka man gafara wa habli mulkan Allah ka bani mulki wannan dai ba da ka bani ka kuma ba wani irin shi to Allah ina buƙatar ka dawo man da wani wanda shi wanda zaka bani yanzu la yan bagili ahadin min ba'di bayan ni kar wani ya ƙara samun irin wannan mulkin in bai cin ni kar wani ya ƙara samun irin abin da na samu ichi ya Allah innaka antal wahhab Allah kai ne mai yawan kyauta kaji al wahhab ba kai kana roƙo Allah kana ya muntaki mu ba ba laji ya muntaki mu ya muntaki mu to me ma'anar muntaki mu kai ka san ma'anar muntaki mu ne ka zo kana so Allah ya maka ka ce rabbanonin qur'ani za ka karanto an ga maka duka rabbanonin ne sike roƙo alheri dan Allah daga cikin rabbanonin qur'ani babu rabbana ajil lana arama rabbana ajil lana qindana qabla yawmil hisab ta jiki kai dake neman rahama kace Allah ya gaggauto maka da azaba saboda Allah baka san ma'anar bane mu kulle da kyau fa ka nemi wace kalma ce ta dace da roƙonka kai shi dai Sulaiman na buƙatar a masa baiwa a masa kyauta
sai ya siffanta Allahu da Al-Wahhabu. Allah kaine mai yawan kyauta, ya kuma kambama Allah, ya kirara Allah, ya zuga Allah, shi kuma Allah na son zuga. Allah na son kirari a duk duniya, ba mai buƙatar kirari irin Allahu. Wallahi duk wanda ka kirara saman Allah to ka fado. Idan ka kira ma ka kirara Allah, ka masa kirari, ka masa kirari, ka masa kirari, to duk abin da ka roka wallahi zai baka. Nan take Allah ya ce fasakharna lahu ar-riha, sai muka hore masa iska alaji, tajri bi amrihi, tana gudana bisa umarnin Sulaimanu, ruha'an, zassauki. Can kuma na ga maka wali Sulaimanar riha asifatan, Sulaimanu mun bashi iska mai tsananin bugawa, nan kuma ruha'an, zassauki. Ashe an bashi control ɗin iska a hannunsa, in ya so a kwarara da gudu a yi gudu, in ya so a tafi a sulo a tafi a sulo. Ka gane ne? Yanzu kai da motar ka wata rana ba sai kaga kamar an biyo ka da gudu ba, wata rana kuma a yi ta maka hon, sai dai ka ce ko kauce, sai dai ka sabu in ka maza ka kauce mana kai sauri, mun an ga maka sauri muke mu. Ka gane kai da abin ka yi, wata rana da gudu kamar an biyo ka, wata rana kuma la kwakwai la kwakwai. To haka Allah ya bai wa Sulaiman wannan iskar, randa ya so a yi sauri a yi sauri, in so a tafi a hankali, haka ake tafiya, tana tafiya cikin sauki, haisu asaba, duk inda Sulaiman yake bukata nan za a yi. Washayatin, Allah ya ce mun bashi kyauta, mun hore masa da shaidanu, mun hore masa Sulaimanu shaidanu, mun bashi kullal banna'in, duk wani ƙwararre a harkar gini mun bai wa Sulaimanu, wa gawwasu harkar su a shigar ruwa a ibo, duk abin da ake bukata alaji, diamond, lu'lu'i, marjani, menene komai shaidanu ke shiga su ibo a cikin ruwa. Wa akharina, Allah ce akwai wasu mananan muqarranina fil asfadi, su kuma an daddaure su a cikin sarkoki alaji, an daddaure agwagwame. Kaji hakika ne mai abun? Sulaiman wasu ga sunan suna ta kai komo, suna ta aiki yadda Allah ya ga maka, ya maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamasila wa jifanin kal jawabi wa qudurin rasiyat. Aikace aikace, duk ayyukan zamanin Annabi Sulaiman aljanuni suke yi, ba mutane ba alaji. To yau da ka ganka da aljani, wai haka yi wata turaka ka daure shi, to tsabi dai kake kawai illa iyaka, babu wani wuri, babu wani wanda ya sai daure aljani a yau, babu shi. Sulaiman ne kadai aka baiwa, kuma ya riga ya wuce. Sulaiman ne kadai. Ko da yake an ce shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana ya kama wani ya daure, sai tuna cewa to Annabi Sulaiman ne aka baiwa, kuma ya roki Allah cewa a bashi mulkin da ba a ƙara ba wani, sai aka haye sake shi. Wallahi Annabi Sulaiman shine aka ma wannan baiwa, kuma Allah ne ya faɗa ƙarara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi baiwarsa ga ta nan bashi duniya duka. Kana so ko baka so, kana daga cikin al'ummarsa, idan ka bi shi ka tsira, in ka saki layinsa ka halaka. Babu tafarkin tsira sai tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi babbar daraja da aka masa kenan. Yace ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, bamu aiko ka ba sai ka zama rahama ga duk duniya. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linasi bashiran wa nadhira, bamu aike ka ba sai dan ka zama duka, kai dukan duka ne, duka ne alaji. Duk wanda yace bai yin ka to ba shi kowaye, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne. Ka gane ai? Wa akharina muqarranina fil asfad, Allah ya ko suna na a daddaure a gwagwame, fil asfad, a cikin maruruwa. Allah ya hadha aqauna, wannan fa kyautar mu ce, baiwan mu ce, famnun, ko karabas au amsik, ko ka rike bi gairi hisabin ba wanda zai tambaye ka. To kai ka ga an maka haka ne, kai da aka baka ba dole aka ce ka bayar ba? Idan baka bayar ba fa
wallahi zaka gane kuran kanka hana shi kuma Sulaiman ko ya bayar ko ya rike wannan an hore masa wa inna lahu indana Allah ce kai lalle annabi Sulaiman a wajen mu la zulfa yana da kusanci wa husna ma'abin da kyakkyawar makoma Allah ta'ala kama na ita sadaqallahu alazim abin da makaranta ya zandiri Allah ka ba mu lada kuskure da muka saboda karancin sani Allah ta'ala kama na afuwa marasa lafiya mu gida ku asubuta Allah ya ba su lafiya masu lafiya Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake bukata iyaye ne suka yi mana sallah zuwa wannan duniya wadanda suka rasu Allah ka ji kansu masu rayuwa da mu da muke tare da su Allah kama na arzikin cika da imani dan kaso marasa jari Allah ka ba su jari masu jaran hannu karami ne ko baba Allah ka ba su ciniki mai albarka ma'aikatan gwamnati daga cikin Allah ka su ci gaba mu dalibai da muke musu hanyar neman ilimi Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira wanda ba su da gidajen kansu Allah ka ba su wanda suke da shi Allah kara musu masu karancin sutura Allah ka wadata su da ita wanda suke da ita Allah kara musu yan kasuwa da suke zuwa cikin shagunan haya Allah ka hore musu nasu wanda suke zuwa cikin nasu Allah kara musu dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi Allah ka masa kyakkyawan buri mu karanci salatu annabi tare da isigi fari mu hado a fati abinda muka roka na alkhairi Allah ta'ala shi karba mana.